abubuwan da ke faruwa. Wato Shehu Ibrahim su suka haɗa Rabi'atul Islamil Alam. Dogon karatu ne amma ba zan yi ba, zan yanke. An haifi Gumi 1922 ne, Abubakar Muhammad Gumi 1922 aka haife shi. Kaga Shehu Ibrahim ya girme shi da shekara 22. Ai 1900 ne, ai haka da kudin ga daukar lissafin. Malamin tarihi haka ne, mu malaman tarihi ne. Wani abun dole sai da shi ka warware abubuwa. Gumi a lokacin Saddauna ya musuluntar da kafirai 11,000 da kusan 11,800 ko da 980 da wani abu ne. Saddauna ya musuluntar. Da ya musuluntar sai zama shi a Ingila ne ya karatu, ba shi da larabci, amma kuma ga kwazon da ya nuna. Saboda haka Faisal sai suka jawo shi saboda wannan kwazon. Dalilin makaluwan Gumi da Saddauna kenan, saboda shi ya yi karatu a Sudan ne. Wannan yan Izala ma fa ba san wannan ba, sai tsallan banza da hauka. Wannan shine, kuma in suna musu su je su yi bincike su dawo, za su zo za su ga abin da muka gaya musu. Wallahi ba su ture shi ba, wallahi ba su ture shi ba, saboda mu muna bi ne. Iyayenmu sun sa mun yi karatun tuntuni ne, ba a sha ruwan tsuntsaye ba ne, ba kuma kame-kame ba ne, ba kuma karatun shahada ba ne. Sai da muka yi durkuso karatun zaure kafin mu je duk level din da muka kai. Da wannan aka haɗa Rabi'atul Islamil Alam. Saddauna yana ciki, sai ya zamo Gumi yana tarjumani wa Saddauna. Su mahaukatan suna cewa wai Gumi ne suka ba da shawara aka haɗa. Ai yana wa a lokacin tafsirinsa na amma Malam Arabi namu nan Bakadiri, Malam Arabi nan ya sassoke tafsirin. Sai da Malam Arabi ya koma ga Allah tukuna aka buga tafsirin juzul amma, saboda rashin larabci mai kyau. Tafsirin da ya yi, wanda ake maganan yayin, kashi uku cikin hudu, kashi 2 cikin 3 tafsirin Jalalaini ne. Kwafi yayi kowa yana karatu, yana amfanuwa da karatun wanne, amma ana son a ga basirarka ne. Me Allah ya sanar da kai? Laisa alfata man yaqulu kana abi, inna alfata man yaqulu ha ana za. Shi ake magana, ba baba na wane bane, a'a kai waye, shine kawai abin da ke. Kai waye, ba babanka ba. Mun babanka ya gama aikinsa, kai fa. To anan aikin da Shehu Ibrahim ya yi wa Rabi'atul Islamil Alam, sai ya zamo duniya udu duk wani bangaren addini na duniya a wannan lokacin. Shehu Ibrahim yana da majalisi a gurin, yana da kujera a duniya gaba daya. In dai ya shafi addinin musulunci, Gumi yana da shi a ina. To wannan aikin ne shekara 4 baya, ni ina Madinatu Kaula, Saudiya ta turo waɗansu larabawa a samu Shehu Tijjani Inyas. Ana neman a mai da alaƙan da ke tsakanin sufaye da su. Shehu Tijjani shekaransa 2 kenan da komawa ga Allah. Sai Allah ya tajallin abin ya koma hannun Mahi Inyas. Saudiya sai suka zo suka nemi Mahi a zo a jaddada. Sun gaji da kashe-kashe da sabon wanda yin Izala ne suke yi.
wannan shine ka'idan tafiya. Sun gaji da wannan shine dalilin da ya sa sai suka zo suka kama mahi, suka ce mahi ya zamo za a zo a mai da shi kujera a cikin rabidatul islamil alam a Afirka. Mahi Inyas yau bai kai wata 2 ba, shine shugaban rabidatul islamil alam na Afirka gabaki daya. Bai kai wata 2 ba. To gurin da ake tsallen da kake magana, waye sunan manyan izalan nan na Kano mai gado rijiyar lemu, gadon kaya, gadon daurawa, gadon waye, gadon wata tsiya da wata tsiya gaba daya hadafinsu duk gabaki daya yaya za a yi su zamo sun sami an ɗauko rabitul islamil alam an zo an basu a Najeriya. Wannan abin da suke nema kenan. Duk wannan kafirtar da mudin da ake yi. Sai Shehu Dahiru ya sa kafan hagu sai ya ce bari su gani, da ya doke su ba wajen mazauni sai bangon duniya. Sai aka ɗauko Ibrahim ɗan Shehu Dahiru wanda shi ba doktor ba ne, ba masters ba ne, ba farfeso ba ne, digiri ne kawai nake tsammanin ya yi, in kuma akwai wani abu dai ban sani ba. Sai aka zo aka bashi shine shugaban rabidatul islamil alam na Najeriya. Aka kuma za a gina masa ofis guda 2, ɗaya a Lagos, ɗaya a Abuja. Shi na ce kwanan na daga su Sani Haya sun je suna mubaya, duk sai sun je sun durkusa. Kuma za ka ji an ce mu ba kafirai ba ne, dama ba fahimta ba ne, maganan kuɗi ne. Saboda a nan ne za ka gane shin izala addini ne ko siyasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ne shi kenan.